Fami sorte wanga bawan Allah ya taka rawa a zo a gani cikin wanga mulkin namu. Wanga bawan Allah ya taka rawar da za a zo yau a yi magana akan shi, amma kahin nan yau magana da zamu yi akan shi ita ce magana ta mishi barka da tuwa felicitation in grade mérité. Wato wasan wanga bawan Allah da cewa Général Ibro, chef d'état-major particulier du président de la République, son excellence général d'armée Abdurrahman Chani, chef de l'État. La famille ya samu ƙarin gala inda a yanzu fa ke so mu kira shi Colonel Ibro. Non, c'est fini, ça s'est passé. Général Ibro, muna tura zafifiyar gaisuwa zuwa gare ka da kuma yi ma barka da kuma ci gaban da abin da 'yan ƙasa ke so ga abin da ka saba na tabbatar da gaskiya akan duk wani lamari da ka sani. Wallahi summa tallahi ni shaidu ne wanga bawan Allah mutum ne mai son gaskiya, mutum ne mai ƙoƙarin tabbatar da gaskiya. Wallahi summa tallahi Allah shi ke shaiduna, na san me yasa ni ga magana. Mutum ne mai son adalci, mutum ne wanda shi duk abu in akwai gaskiya iya cikin shi. Allah ɗaya san irin ƙoƙarin da yake na tabbatar da gaskiya akan masu gaskiya da ba su gaskiyarsu. General Ibro, Ubangiji Allah ya riƙa ma, Allah kuma ya sa ka ci gaba da yin abin da ka saba na tabbatar da gaskiya. Allah ya kama ma, Allah ya sa a cin wani. Famille, partagez la vidéo.